kai tanku bai yanzu ga muna batun shiga azumi a ce gari gaba ɗaya tsadar rayuwa ta yi yawa. kai karaka ne kai shi ko ne ba shine abin da ya damu ba shin ka san magana Ramadan basket halin indomin naira 20,000 20,000 To mu masu mata kenan sai yaya? kaga tsaya shi yasa na ce bari in ci gaba balaguro na magana aure ko soyayya yanzu ma yariya na ce mu rabu in ba ka kana Ramadan basket gaskiya bari ba ka shawara ka saki matarka in azumi ya kare kusa sanda don harakan cewa nan bari in ga maka in ka bi shawara na To ai kai baka ma san wani abu ba. Ba ma mata na ma bane ma babban matsala ba. wane ne Ina da bazawara wacce. Sannan ga mata na. Ita mata na abinda ɗaya zan ce mata shine ta koma gidansu ta tambaye min iyayenta shan auren nan za a yi shi ne ko kuma ya. Da yawan kuna ga intelligence kyauta ka Wannan sadar rayuwa. Komi ya sa da sai fa ne ya sa da. Dala ka bai sani na zai sa kanshi ba. Kwanu shinkafa 2,000. Kin ga dole ta koma gidanta ta gyara zama ta gyara siya. Kin ga tunda wanga siyafe ga azumi ya zo. cikin baiwa makiyan mu nisan kwana ko dan mi ta yi suna kallon mu suna ta jin haushin mu muna ta babban kamu ya ba kai kwashe kana da tayin cewa gobe azumi ya tabbata ko Ta ji labari ba ta da ko sisi. baka da ko sisi baka da ko shawara Ba azumi gare ka kenan. Ba ta gane magana ki ba ta fa duka ne ta sai suwa. Yaran ta kin ganta yanzu ba ta da komi sun ka koma bara ita tana ganin wannan azumi da keta azumi. shawara ina da shawara Ba ta saurara tana jin. ka saki matanka Tana jin ki tana jin. in ka saki matanka gidan ba na haya bane Na ne. ka sa shi kasuwa in ka sa shi kasuwa ai ba azumi da yunwa Ba ta azumi ba gidanta bane fa. ki sa shi kasuwa na ce in kika sa shi kasuwa sai a raba kuɗin biyu ko uku ki kashi biyu ki kawo min kashi guda sauran ki je ki laluran kanki su mata ka sallame su Kin kawo sawara ba? Kin kawo sawara ba? Wannan son kai. Najiya, na gode. Shi sa ina zo wangon irin son kai. kai ka dakata idan abin ya sawaka ya samu za a raba kuɗin shi ya ɗauki kashi biyu kashi guda kai ina da jaka biyar ka tsaya Dama an gaya mini baka suna. kaga wagga ka rike Dama an gaya mini baka rike suna. in ya bani wani Ni zai yi da waka. Wanga kuma shayi yanzu ka ba ita yana kasa gani ne. kana samu Ba gidanta bane fa, ba gidanta bane, ba gidanta bane. Ina da dillali. Kai ta kara fa. Ina da dillali. Ina da ana nuna ma dillali. annabi kana lokacin ma ibada da yunwa Ba ta ibada. ko ana ibada da yunwa Ba ta ibada da yunwa. in ka sayes mata ka duka sake su kaga zaka shi hankali Ka yazumi ta cikin kwanci cikin a kwanciyar hankali. hankali ka raba biyu uku duka bani guda shi wanga na sallame shi shi mutum ya ne Ba gidanta bane fa. a cikin Shi ne matsalar ka ba gidan kai kana da dillali Ina da dillali. ni ina da dillali Ba gidanta bane. Akwai malam Ta Sa'id. sai da wannan ba gidanta bane fa wallo. Kata mata Shin kai sai. me zai Ko mi zai faru? faru? Ya wuce a kai ka kotu. aka da kotu ko an kai kotu ko an kai kotu kai ka ci kuɗi kuma haraka ta ɓaci kai Ka neme mu kawai. to ka neme mu Ka neme mu. magana ta Ta neme ku. ka neme mu kawai Ka neme mu. ai mun tsaya maka komai kai ka sake kowa ka kama mu